Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yau za mu yi bayani ne akan yadda ake adin security cycle. Yanda idan a da kana samun 0.12 ne alal misali, so in ka yi adin security cycle za ka dinga samun abin da ya sama da haka. Saboda shi yanda suka tsara a network ɗin suna son kowane abu da a dinga yin shi in group haka. So lokacin da kake yin sa kai kaɗai, in kuka haɗa alal misali ka sa security cycle ɗinka kamar yadda muke gani yanzu nan nawa yana weak ne. In kuka duba za ku ga gashi yana weak a security cycle ɗin. Wannan shine security cycle ɗin. Wannan gashi muna iya ganin cewa a weak yake. So a yayin da na haɗa wannan ɗin, na yi adin mutane, so zai dawo a wannan weak ɗin. Za ka ga in ka sa kamar mutum daga ɗaya zuwa uku za su ce ma medium, sannan ka sa kamar mutane biyar alal aƙalla za su ce strong. Za mu ga ba zai kawo alaman ja ɗin nan ba, zai kawo alaman kore kenan, alamar yayi kenan ko green kenan. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu je dalla dalla don mu yi bayanin akan yadda ake adin na security cycle. So da farko dai in ka zo nan shine kan dashboard, muna iya gani sai mu danna daidai nan gurin. Gashi nan inda nayi cycle ɗin nan kan wannan daidai alaman abun nan da suka yi na wuta. So muka zo muka danna shi alal misali haka. So za mu gani suna ma bayani. So wannan rubutun na nan gashi nan gurin daidai nan shi za mu taɓa. In muka taɓa shi alal misali muka taɓa shi haka, gashi yana buɗe mun. Za mu ga cewa gashi your contribution to the network security. No one in your security cycle yet add people you trust. So suna bayani ne akan cewa security cycle ɗina is weak now. Bi ma'ana ban yi adin kowa ba, so yanzu zan yi adin mutane. Nan gurin abin da suke magana a nan wannan na farkon suna magana ne akan shin ina so ne in adin mutanen da na yi inviting ɗinsu zuwa pi, ko kuma nan ina son adin wa'anda ba ni nayi inviting ɗinsu ba amma kuma suna yin pi wataƙila a contact ɗina. So yanzu bari mu ga yanda abun yake. So in na shiga nan na farkon kenan wanda ni nayi inviting ɗinsu, za mu ga cewa duk gasu nan wa'annan yawanci duk referral ɗina ne, duk ni nayi inviting ɗinsu. Zan iya sa su a security cycle ɗina. So mun gani nan in baka kuma inviting ba, let's say ace baka inviting kowa ba kai as a individual. So in ka zo sai ka shiga wannan na biyun kenan. Wannan na biyun shi nan wannan za ka shiga. In ka shiga so zai buɗe ma contact ɗinka ne. Yanzu nan yana loading. In ya buɗe ma contact ɗinka, wani lokacin mu dinga kula za ka ga wurin loading ɗin. So za mu ga yana ɗan ɗaukan lokaci, so ba damuwa haka ɗin saboda ya danganta da yanayin yawan da contact ɗinka yake da shi. So in muna tafiya haka muna ɗan duddubawa, let's say bari ya ɗan yi refresh. In yana tafiya haka muna dawowa za mu ga cewa to duk wanda yake akan pi network, bi ma'ana yake yin mining na pi network, ko da ace ba mu sani ba, so a nan za mu iya sanin cewa wane ashe dama yana mining ɗin pi. Kamar yadda muke gani nan yanzu ga wani bawan Allah abokina ne, shi yana mining ɗin pi gashi ga alamar pi ɗin nan. So za mu yi ta ganinsa gashi ga wannan ma yana yi, ga wannan shi ma alaman wannan yana yi. Kamar yadda muke gani wannan shi yana mining pi. Muna iya gani wannan ma gashi yana yi. Mutum ukun nan duk ma suna yi gasu nan. So ko da ace ba ka yi inviting ɗin kowa ba, so muna iya gani in ka zo kan inda za ka yi adin security cycle, za su nuna ma other channels ɗin daga contact ɗinka kenan. So let's say ina so in adin ɗin wannan bawan Allah, bari in pressing. Ina so in adin ɗinsa saboda shi yana already dama yana yin pi. Gashi nan do you want to add Tasu to your security cycle? Sai in ce yes, confirm. Suna tambaya ta ina so in wannan, shine suka ce has been added to your security cycle. Yauwa. So na gama da shi, na yi adin ɗinsa to my security cycle. Wannan ma ina so in adin ɗinsa a security cycle ɗina gashi yana abun nan. Suna tambaya na confirm. So muna iya ganin yanzu abubuwan yanda suke tafiya. So kamar yadda muke gani na yi adin mutane aƙalla ba ƙasar ba guda biyu haka. So idan na koma kan inda ya rubuta mun abun nan ɗin nan gurin, so bai dai canza ba. Bari in ƙara adin. In na adin kamar mutane uku,
za mu ga cewa ba weak zai sa ba, sai ya sa medium. Wannan line zai zama cewa ba ja ba ne, zai zama wani kalan daban. Bi ma'ana na yi try dai na kawo, na yi adin mutane haka wanda suke fiye da 2. Dama da aka 3 ne zuwa sama. So let's say wannan ma ina so in adin ɗinsa, wannan abokin nawa bari in yi adin ɗinsa a security circle ɗina. So confirm, na yi confirm. Sai in koma, in na koma za mu ga ya canja. Kun gani? Ya koma medium. So yanzu medium ɗin nan shi ma is better. Amma kuma suna gaya min cewa gashi nan 0.06 per hour za su dinga ƙara min. So ina so ya zama strong ne, in dinga samu da yawa. So yanzu ba zan yi amfani da wannan na ƙarshen ba. Zan yi amfani da wannan na farkon ne, na daga cikin wa'anda na gayyata. Sai in danna in shiga. So zan iya ganin akwai mutane wanda na gayyata haka in ya buɗe. Sai ina so in adin wannan. Ina so in adin ɗinsa a security circle ɗina. So gashi kun ga yayi mun good. Sannan wannan ma let's say ina so in adin wannan Abdulrahim Abubakar ɗinnan shi ma. So na yi adin mutane 2 a cikin wanda na yi inviting. Wannan ma shi ma ina son adin ɗinsa, Yasir Rabiu. So shi ma ina yin adin ɗinsa. Sannan shi ma wannan bari in yi adin ɗinsa. Wa'annan duk mutane ne wanda na gayyata muna iya gani. So na yi adin aƙalla ba ƙasar ba mutane 1, 2, 3, 4 a cikin wa'anda na gayyata kenan. So za mu ga yanzu za su ce mana it's strong now. So muna iya gani gashi security circle ɗina da yana weak ya koma medium, yanzu kuma ya dawo strong. So gashi nan instead of 0.06 da muka gani, yanzu kuma ya koma 0.10 per hour. Za su dinga ƙara mun akan mining rate na wanda nake samu. So muna iya ganin yanzu security circle yana da matuƙar muhimmanci gaskiya a gurin wanda yake mining ɗin Pi network. Kuma ba wai dole sai ka yi inviting mutane za ka iya yin adin ɗinsu cewa security circle ba. In dai ka bi wannan process ɗin da muka bi da farko ko da a ce baka inviting kowa ba, sai ka shiga nan. In ka shiga nan daidai wannan kenan gurin inda na zagaye ɗin nan. In ka shiga, kana shiga sai ka sako daidai nan gurin. Gashi nan edit security circle. In ka sako nan kana shiga zai nuna ma nan ɗin daidai wannan inda ya nuna wannan abun nan ɗin. Za mu ga cewa in baka yi adin ɗin kowa ba zai nuna ma weak ne, alamar ja. So kana ganin alamar ja ɗin nan sai ka zo. Idan baka yi inviting kowa ba, in ba wanda ka yi inviting dama nan za ka shiga. Idan kuma ka yi inviting ɗin mutane ne sai ka shiga nan. So tunda ba mu yi inviting ɗin kowa ba sai mu shiga na ƙasan. In ka shiga na ƙasan, so kana shiga na ƙasan zai buɗe ma contact ɗinka ne. Wani in ya shiga da farko zai nuna ma inda sai ka yi granting permission. So yanzu muna iya gani nan ga contact ɗina. So a cikin contacts ɗin nawa ɗin nan sai ka scrolling down can ƙasa. Wani lokacin kamun yayi loading yana sai ka ɗan bashi kamar minti 1 zuwa 2, ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗinka. So yanzu zai iya nuna ma a cikin contact ɗinka su wane da wane ashe dama suna Pi network. So anan za ka iya ganewa, za ka iya adin security circle ɗinsu. Kuma in kai adin ɗinsu wai ba sai ka je kana gaya musu ai wane na yi adin ɗinka a security circle, wane ai na yi kaza kaza, ba sai ka je kana faɗa ba. So duk shine abubuwan da yake faruwa. So yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma abu na biyu zan yi magana ne yanda ake kashe talla. Duk da dai wasu na ji suna yin complain akan cewa wani lokacin ka hau kan application ɗinka kenan na Pi, za ka ga suna ɗan sako ma wani ɗan ads haka, wani 'yan talla ɗin nan masu sakonni haka 15, wani sakon 30 wani abun nan. So abu na farko da za ka yi sai ka shiga wannan layin na sama haka. In muka shiga sai mu shiga kan profile, wannan kan profile ɗin nan. In muka shiga kan profile sai mu sako nan gashi nan ads, inda suka rubuta ads ɗin nan gashi nan inda aka rubuta ads. So muna so mu kashe shi yanzu a kunne yake sai mu danna haka. Gashi nan suna wannan are you sure to disable ads? So in kana so ka wannan sai ka abun nan sai
kana so ka yi disable ɗinsu bi ma'ana ka kashe su, sai ka danna nan in ba ka son shi. In kuma kana so ka bar shi ya ci gaba da yi, sai ka danna nan. So ga shi nan, it's very simple. So wannan shine abubuwan da muke so mu yi magana a nan. Allah ya sa mu dace.